إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وضلالة مرجعها إلى النار. أعاذ الله جميع المسلمين والمسلمات عن النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yan uwa musulmi maza da mata, iyayena da kannena, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci da fatar Allah subhanahu wataala ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan. Muna magana tabbas game da abin da ya shafi wato falaloli da alkhairori da ke cikin watan Ramadan. A watan Ramadan ne Allah subhanahu wataala ke kara wa mutane lafiya fiye da lafiyar da mutane suke samun kansu da ita kafin azumi. Za su samu natsuwa, ciki zai huta, jiki zai huta, za su samu ƙarin kwancin hankali na natsuwa, za su samu ƙarin ibada. Wato kowace rayuwa tana samun daɗi sosai ga irin alkhairi da ta saba da samu da shi. Idan Ramadana ya zo a ƙarshe, kafin a ƙarshe Ramadana, za a ƙare da murna da nishaɗi da fara'a da komi. Kai har ya kai wasu wurare ma in za a sanya wani adadi ko cika wani aiki sai a sanya shi ga azumi. Musamman har wasu ma masu fitar da zakka suna kokari su kirdadi watan Ramadan ya zan lokacin nan ne suke fitar da wato zakka, suna ƙari ga alkhairi. Sai dai ita zakka ba ta shafi sai watan Ramadan ba ne. Ita zakka ana buƙatar lokacin da duk ta cika shekara, ko da ba cikin watan azumi ba ne, sai mutum ya basu. Wato amma walillahi alhamd, idan mutum Allah subhanahu wataala kuma ya kaddarci ya basu sai cikin watan azumin ta dai, sai dai bai kyauta ma talakawan da ya rike ma haƙƙi ya ki basu ba. Ala kulli hali, cikin watan azumi cikin watan nan ne Allah subhanahu wataala zai samu wadace ya gane gwale-gwalen da wasu daga cikin bayan Allah suke sha talakawa, sai kaga yayi kokari ya taimaka musu, kamar da Ibn al-Qayyim rahimahullahu ya ambaci wannan cikin Zadul Ma'ad da kuma littafin shi na Tahzibus Sunan. Wato ya dai maganganu da dama daga cikin maganganun da ke karfafar da cewa azumi yana gyara jiyoji, wato jijiya ta jiki da magudanai na jini da sauransu. Yana farrage hanji, wato hanji suna samun sauki na nauyi da suke fama da shi. A watan Ramadan jiki yana samun nau'i na abinci daban-daban waɗanda zaka ga suna kawo mishi ci gaba ga lafiyar shi da kuma nishaɗi na ibada shi. A watan azumi musulmai na tashi suna yin sallah cikin dare fiye da yadda suke yi cikin wani wata wanda ba wannan ba. Daga cikin amfanonin watan azumi, addu'o'i na musulmai da suke yawaitawa makansu da ƙasa da wani iri. Daga cikin falalolin watan azumi waɗanda ba shakka an riga an san da su, yara Allah subhanahu wataala ya kaddarci suna samun lokaci da suke ƙarin samun ladabi na koyon ibada ta azumi, wato wanda Allah subhanahu wataala ya kaddarci manya suna yi. Watan azumi wata dai ne hawa yau wanda Allah subhanahu wataala ya karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar mishi wahayi ko na ilhama ko kuma na aiko mala'ika. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa shahra idin la yanqusani, watanni guda biyu na idi ba su nuqsani. Abinda ake ne da ba su nuqsani, wato ladarsu ba ta yankewa. Don sun yi kwana 29 ba zai sa ya zan kimanin abinda aka samu kenan 29 ba, sai an kammala su, wato idil fitri da kuma watan zulhijja kenan. Wayannan su ne watanni na idi guda biyu wayanda la yanqusani, ba su nuqsani, ladarsu tana kasancewa kammalalliya. Watan azumin Ramadan wata ne da Allah subhanahu wataala ya sanya wato sadar da zumunci yake da sauki, yake da daɗi. Mutane na koyon abubuwa daga cikin abubuwan da ke kasancewa ga Ramadan
da falalashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man qama ramadana imanan wahtisaban, don mutumin daga watan Ramadan ya tsayu yana ta ibada don imani da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rattaba cewa imani ya ta'allaku da su, yana imani da cewa lallai Allah subhanahu wata'ala zai ba shi lada, wahtisaban kuma yana lissafin zai samu alkhairi na Allah subhanahu wata'ala game da ibadar da yake yi. Gufira lahu ma taqaddama min zambihi, an gafarta mishi abin da ya gabata na zanubin shi a watan Ramadan. A watan Ramadan ya ku jama'a, ku lura da irin abin da ake samu na alkhairi. Yana da wuya ka samu wani gari face sai ka samu, in Allah ya yarda, akwai masallaci wanda ake taruwa ana karantar da tafsiri na alkur'ani, wato littafin Allah mai girma. Wasu ma masallatan sai ka ga za a musu karatu 2, wasu ma a yi karatu 3, wasu unguwanni ma sai ka ga karance-karancen da za a yi ko ina kiɗe-kiɗe da shashanci da wani iri ya gushe. A watan Ramadana ne annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da an samu shiga cikin watan Ramadan to duk sai a buɗe ƙofofin aljanna, wato ƙofofi na alkhairi sai a buɗe, a dadda da ƙofofi na wuta. Wasu fidati shayatin, duk inda shaidan yake kawai a bi su a ɗaure, wato ya zan bai samun ƙarfi da dalili akan bani adam, sai dai mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci ya yi sakacin da shaidan, wato ya yi riko da asbabu ɗin da za su sa shaidan wato ya samu iko akan shi. Allah ya kare mu daga irin wannan. Don haka ya ku yan uwa, ya ku iyaye, ina kira don Allah watan Ramadan ya kasance wata wanda alkhairin mu zai yi yawa. Kada mutum ya ɗauka yana da kuɗi masu yawa, yana da dukiya mai yawa, marmakon ya taimaka ma talakawa cikin wannan wata na alkhairi, sai ka ga mutum sai ya sai kwanon gero 2 ko kwanon gero 3 ya sa a yi kunu a kawo ma almajirai su yi ta yaso so, wani ma ya zube ƙasa. Kana da ikon da zaka kashe miliyan 100 amma sai ka koma da koko kake ba mutane. Ya kai dan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi ya tabbata cikin sahihul bukhari daga Abdullahi bin Abbas yace, an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna rasulullahi kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ajwada bil khair, annabi ya kasance shine mafi kyauta, mafi samarwa da alkhairi. Wa kana ajwadu ma yakunu, ya kuma kasance shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inda ya fi kasancewa da kyauta fi Ramadan, cikin watan Ramadan, hina yalqahu Jibril, lokacin da Jibril ke zo masa. Wa kana Jibril ya atihi, Jibril dama yana zo mashi fi kulli Ramadan fa yudarisuhu alquran, ya karanta mishi alqur'ani, ko kuma annabi ya samma mishi qur'anin, a sake samma mishi, wato yanzu dai akwai mudarasa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin Ramadana. To fala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to cikin Ramadana din fa Abdullahi dan Abbasin radiyallahu anhu ma yake cewa, to wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin Ramadana din nan yadda yake kyautar shi ta fi sauri minar rihil mursala, bisa ga iska wannan da ake sakowa ta zo da gudu ta wuce. Wato kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta wuce nan, kamar ana son a nuna ma da iska zai taso da gabas ya bugi wasu gidaje na talakawa, kafin iskan ya zan ya shiga gidan talakawan, kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta bi ta kehen gidajen wa'annan talakawan ta wuce. Amma sai ka ga gari mutum na da kuɗi, yana da sararin da zai taimakawa, wani sai ya sai gero, bakin gero wanda ya sha ruwa ya buge, sai ka ga shi ne zai je ya kai ma kannan mahaifin shi da wani iri, yana da ikon da zai ba su masara da shinkafar da za su yi to ga azumi, amma sai ka ga shedan ya yi tagallubi a kansa. To abin ma farin ciki wa shi wannan ya yi kokari. Akwai waɗanda ba ma ruwansu, idan azumin ya zo sai su gudu su yi umra, ba tare da sun ce umra na da kyau, amma ka yi kokari ka samu abin da za ka wa mutane alkhairi da su. Kayi umra, yanzu kuma ga wata umra cikin gida wanda talakawa na da bukata game da abin da kai ka tara, to ka yi kokari ka taimaka musu, in har yana yiwuwa ka ɗauki nauyinsa su yi taimaka addu'a, insha Allah ya taimaka ya ba da ikon a yi haka. Kuma ana taimaka ma al'umma da yi musu wato sadaka ta sutura da kuɗaɗe haka na sayan abubuwa, tunda ga azumi akwai mutanen da Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su, kullum sai sun sa diga sun bugi dutse sannan za a samu abin da za a ci gidansu, kullum sai sun sa gatari sun bugi ice sannan ne za a samu abin da za a ci gidansu, kullum sai sun bugi
ƙasa sun yi kunku sun buga bulaluwa sannan ne za a samu abin da za a ci gidansu. Ko da wani lokaci haka suke, su ne karan motoci, su ne 'yan dako, su ne wani iri. Shin ba mu son mu taimaka ma 'yan dako su ji sauki? Haka muke so mu ta gwagwala ma 'yan uwanmu gwali-gwali sai lokacin da wani bala'i ya shigo kuma mu ta mamakin ya aka yi abin ya shigo? To wannan bai dace ba. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya sa mu kula da 'yan uwanmu fiye da yadda muke kula da su can da. Allah kuma ya sa abin ya amfane mu. Nan zan dakata insha Allah saboda lokaci ya cika. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.